Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana. So akwai darussan da nake so za mu ɗan yi, wanda daga cikinsu akwai amfanin email guda 1000, sannan kuma da dukkan bayanai da suke ƙunshe da shi. Za mu ɗauki dukkan guda ɗaya mai magana a kansa, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Idan aka ce email, abu ne wanda yake ɗaukar saƙonni, sannan kuma kusan a halin yanzu babu wani abu da za ka yi ya zamanto babu shi, in dai a harkar online ne na registration. Da shi ne za ka yi rijista ka sami username ɗinka da password ɗinka na asalin shi account ɗin. So in za ka rijista da su, dole sun nemi ka ba su email ɗinka, saboda turawa sun yarda da email fiye da duk yanda kuke tunani. So dukkan samun kuɗi da ake na online sai ka yi amfani da email wajen samun su, duba da irin in dai har mutum yana yin wannan ayyuka, so ya san da wannan. Duk abin da kake buƙata za ka yi, za a ce maka to me email ɗinka kafin ka buɗe shi wancan account ɗin. Idan ka faɗa musu email ɗinka, za su amince da kai, saboda farkon yin rijistar ka a email ɗinka ka faɗi sunanka, ka sa musu shekarunka, suna da wasu bayanan ka da suke buƙata wanda sun ajiye su a can. Sai ka haɗa da kuma data ɗin da su kuma wannan su ma suke nema. So akwai wasu ayyukan da suke buƙatar idan data ɗinka na email ɗinka ya zama is deeper,